yanzu wallahi ba sa tausayin talakawa. Ya wasa dai. Ko yanzu a je gidanka taimakon naira 100 ka rasa abin da za ka ɗauka ka bada naira 2000. Haba da Allah. In baka bada naira 2000 mai laifi ka ɗauki naira 30,000 ka ba mutum. Allah ya samu. Dan wallahi ni a ci yanzu ina da kuɗi. In dai na fi ƙarfin abin da ka zo nema a gona. Wallahi sai na ɗauka na ba. Abokina, kaga wata kyakkyawar yarinya kamar ita dai kanta. To ai dai irin waɗannan ƴan matan ne ka ta ganin su kenan. To ni dai wallahi wannan yarinya na tunkare ta. Abokina, To kai gaji. Kai za ka tankare ta? to me a ciki? Kai wani ɗin za ka tankara? Menene a ciki to? Kai ma ka san ba ajin ka bace ba. Saboda me? Saboda kwalilan kare da hatta kura. To ni komai zai faru sai na tunkare ta. Oke to. Wallahi sai na bi yarinyar nan. Yaron nan ba shi na. Ya Allah ya ba shi sa'a. Purchase your tracks today. Assalamu alaikum. Allah ya biya mu kaina. Kai ya garin ne? Kwana biyu na kai shiga ne. Wani ya kai da yarinyar nan kuwa. To ai abin da kuka riga mun je ne wallahi ya bata bare wallahi Allah. To kuma da me fa? Ha ya zai ku na ga yarinya na nuna ya santa kan ku kara mun confidence ko ga mun wannan magana. Kai da ita yanzu. Kai dai ka bari kawai na ba kun ga na bita ba? Na dai je na ga gidansu. Dan yanzu wannan wankan ma da ga na yi ba. Allah kai Kai dai bari kawai. Yayi a da lafiya ce. a da lafiya Da kai wallahi na. a da lafiya kaga mutumin fa Ai yaron ya kama da wuta. A Amma wallahi ya je yaron ya fa. kone. Ya je amma na ga wankan nan da ya fa yarinyan Allah ya a fito a jebo insa Gaskiya ne. wallahi Allah Purchase your tracks today. Bayar Allah. Bayar Allah. Bayar Allah. Domin Allah. Ba zan yi ƙasa a gobe kwanaki na ganki kuma kin sace min zuciyata. Don hira na biki a baya har na ga gidan da kike shiga. Don haka ne alƙawari in dai har na ƙara ganin ki sai na zo na yi miki magana ko da a ce ko za ki min walaƙanci. To da me ka zo? Alshiri ne. Ina jin ka. Kin san duk wanda aka ce yana son ka ya fice abin ka je kar. Don haka tunda na ganki kika sace min zuciyata kuma kika shiga cikin raina. Don haka na zo in sanar da ke abin da ke cikin zuciyata ina son ki Kana so na? da gaske. Kana so na? Wani kuwa Wallahi dariya ka bani. kamar yana baki To da bayan haka sai me? don haka ni na zo ne na sanar da ke abin da ke cikin zuciyata. Kin ga kuma hakan zai sa in dai kin amshi soyata zai sa an ji farin ciki a raina. Gaskiya ne. To ka shirya kanka babban tanadi. Tanaji na me? Na soyayya ta mana. Soyayya ta nauyi ne da ita. Ai ku komai nauyinta ko da a ce ta kai dutsen dala In ta kashe kafa. akan soyayya ki Eh. ko me ya faru da ni ba na ji. A'a dai. To na yadda ka mutu. Mutu fa. Ani inda akan soyayya ke na ga maki ni yanzu bana fatan mutu. Buri na ni dai kawai. In ya gobe Allah ka. Ai roƙon Allah Allah na kowa ne. Mai da bata ban nan mata ba.